Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Remedies Hausa TV. A wannan bidiyon mun zo muku da bayanai da dama akan bishiyar tsada, cututtukan da take magancewa da kuma yadda ake sarrafa maganin a yi amfani da shi kuma a dace. Muna tabbatar muku da cewa za ku yi farin ciki da wannan bidiyo. Ku kasance tare da mu domin riskar waɗannan bayanai da zamu yi akan bishiyar tsada. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon muna roƙon ku da duk wanda ya kasance zuwansa na farko kenan cikin wannan channel namu da ya danna mana alaman subscribe sannan ya taba ƙararrawar sanarwa ya zabo all. Ta hanyar haka ne duk sanda muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da shi ya je ya duba. Sannan muna roƙon ku da ku danna mana alamar like da kuma shiya domin 'yan uwa su amfana. Sannan kuma like kan ƙara mana ƙarfin gwiwa na ɗora muku sabbin ingantattun ayyuka. Mun gode, mu shiga cikin bidiyon. To kamar yadda muka faɗa muku tun a farkon bidiyon cewa bidiyon mu na yau ya kunshi magana akan tsada. To ita tsada dai kamar yadda muka faɗa muku tana magance cututtuka da dama. Cuta ta farko da akan iya amfani da bishiyar tsada wajen magance wannan cutar shine abin da ya shafi dafi. Duk wani wanda maciji ya sare shi ko kunama ta cije shi ko wani abu makamancin wannan, to in Allah yadda idan ya amfani da bishiyar tsada ta yanda za mu yi bayani zai samu sauki da izinin Allah. Sannan kuma the same dai da abin da ya shafi guba da sauransu. Yadda za a sarrafa ta a samu waraka daga waɗannan abubuwa da na lissafo na farko shine za a samu saiwar a wanke ta sai a jika ana ba mu wanda larurin ya shafa. Sai kuma abu na biyu, akan yi amfani da tsada wajen magance wata cuta da ake ce mata tunjere. Tunjere wata cutan sanyi ne da take kama magidanta majority saboda ta shiga cikin sexual transmitted disease. Akan same ta ne ta hanyar jima'i da wacce take da wannan cutar. Wanda yake fama da wannan cuta ta tunjere zai yi amfani da tsada ne ta hanyar ya samu sassaƙenta da kuma saiwarta da kuma ganyenta, sai ya haɗa su ya gyara su su bushe sai ya daka su ya haɗe maganin gaba ɗaya a wuri ɗaya sai yana sha a cikin nono ko kuma kunu. To in Allah yadda in dai ya bi yanda muka faɗa ɗin nan zai samu waraka da izinin Allah. Sai kuma cuta ta uku da tsada takan warkar da izinin Allah idan an yi amfani da ita shine akan yi amfani da ganyenta wajen magance cutar da ta shafi tsutsar ciki. Idan mutum yana fama da tsutsar ciki zai iya samun ganyen tsada ya daka shi ya gari, sannan ya samu kaman ko ƙaro haka yanda dai za a sarrafa shi ya zama curi-curi sai ana haɗiyan kaman ƙwaya biyu haka da safe da kuma yamma ma a sha biyu. To insha Allahu duk mai fama da tsutsar ciki inda ya bi wannan procedure zai samu lafiya da izinin Allah. Sannan kuma idan mutum yana fama da cutar da ta shafi ta ƙuraje ne, akan iya samun garin saiwar shine bayan an shanya saiwar ta bushe an daka an ɗebi garin sai a kwaba ana shafawa a ƙurajen. To wannan ma insha Allahu zai taimaka sosai da izinin Allah. Sannan kuma bugu da ƙari tana ƙara ƙarfin maza ga wanda ya amfani da saiwarta yana jikawa yana sha, to shi ma da izinin Allah idan ya zama rago ne bai da ƙarfi to zai samu ƙarin lafiya da izinin Allah. Allah ya sa a dace. Daga ƙarshe muna ƙara tunatar da ku cewa kada ku manta ku danna mana alamar subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa ku zaɓi all. Ta hanyar haka ne duk sanda muka ɗora sabon aiki kai tsaye YouTube za su sanar da ku ku je ku duba. Mun gode sai kuma mun haɗu a bidiyo na gaba.